shi sa tambayan shine al-mawdi'u allazi yabda'u al-qasr minhu, wani bigire zaka so makasar. Kana garinka Kumasi sai kai niyya yau ga zan bar Kumasi in je Accra, to ina zaka so makasarun? Gidanka ko dai sai ka kai station, ko kai sai ka ba garinka baya, ko dai sai ka kai bigirinka. insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu duba mazahibul fuqaha wa sababul ikhtilaf, maganganu sabani na malumma game da ita inda ake so makasaru, sai mu duba wani zance ne mafi inganci. Sai mala yace ajma'ul ulama, malumma duka baki dai sun yi ijma'i, wato sun yadda sun dace ala annal musafir, game da lalle wanda ya kasance matafi, ya juzu lahu, daidai ne gare shi, jaiz ne, ya dace gare shi an yabda ya so makasar sala, rage sallah ba'ada, bayan ya ba garinsa baya. Ana gane ma'anar magana. Yanzu kai ne kake Kumasi sai zaka je Accra, yaushe zaka so makasaru? She suka ce lokacin da ka ba garinka baya, wato ka so matafiya. Wahtalafu, she suka yi sabani fi jawazil kasr qabla dhalik, yin kasaru gabannin haka. She sa malumman musulunci duka sun yarda in ka so matafiya ka ba garinka baya, misali Accra zaka, she ka wuce, misali ka wuce ina za mu ce ka kusa Konongu ko Ejisu, kaga ka ba Kumasi baya, to lokacin ka iya samun mai kasar. Duka sun yarda haka. Amma ina suka yi sabani, shin za ka iya ka so ma kasaru gabannin ka ba garinka baya? Muna gane ma'anar magana. Dukansu ni ne za ni Accra, malumman duka sun yarda in ka kai Ejisu, from Ejisu zuwa har Accra za ka yi kaso makasar, duka sun yarda. Me suka yi sabani, gabannin ka kai Ejisu ka iya kai kasar ko baka kasar, inda suka yi sabani kenan. Abinda za mu duba kenan mu ga zance mafi inganci. Fa zahaba jumhurul fuqaha, shaida daman malumma na fiki min al-hanafiyya, na hanafiyya da mazhabin malikiyya da shafi'iyya da hanabila, ila annahu la yajuzu lahu, wai lalle bai dace ga matafi an yaksira, yayi kasaru qabla, gabannin mufaraqatul umra, gabannin ya ba garin shi baya. Mafi daman malumma suna ga a'a, gabannin ka ba garin ka baya bai dace kai kasaru ba. Shi sa gabannin ka kai Ejisu ba kai kasaru, amma ka kai Ejisu yanzu ka ba Kumasi misali baya, to zaka iya kaso ma kasaru. Zance na farko kenan. Shi sa zance wurin jumhurin malumma, mutum bai iya soma kasar matukan bai soma tafiya ba, matukan bai ba garinsa baya ba. Amma in ya ba garinsa baya sun yarda zaka iya ka soma kasar. Wa dhahaba Ata, shewan ga tabi'i bin Abi Rabah wa Sulaiman bin Musa ila annahu, sai Ata wanda ya zama tabi'i wato almajirin sahabbai, sai yace ila annahu yajuzu lahu al-qasr, wai daidai ne mutum da ke tafiya ya yi kasaru bi mujarradin niyyati safar, da daman kayi niyyan tafiya. Gani Kumasi, gani daki na, she na ce daddaren ga zan bar Kumasin je Accra, kaga na yi niyyan tafiya, to in sha ya kama ni daki na, yanzu me zan kasar? Shan yi sallah guda biyu ba fudu ba, me kenan? Zance na biyu. Amma zance na farkon suka ce a'a, da kayi niyyan tafiya ga ka dakin ka ba kai ka kasar, she ka ba garin ka baya. Mun gane zance na biyu kenan. Sai malam ya ce yanzu me ya kawo sabanin wa'anga maganganu? Sai malam ya ce shine sabanin game da menene tafiya, inda suka yi sabani. Sai wa'in suna ga cewa tun da kayi niyyan tafiya, ga baginka, ga tikitinka, ga kominka, da an ga wani zaune da bagin shi, shaka ce wani wake ne, ce aiwan zai yi tafiya. To kaga tun da ana iya kiranka mai tafiya, shi ne ko dakinka in lisha ya kama ka, tun da kayi niyyan tafiya za ka yi kai kasar. Wurin zance na farko ke shewun suka ce ai tafiya, abinda shari'a ke nufi da tafiya shine lokacin da ka bar wani bigire zuwa wani bigire, to lokacin ne su suke ga gabanin kai kasar, she ka bar dakinka, ka bar garin da kake, ka ba garin ka baya. Abin da ya kawo su a bani sakankanin malumma, na farko suna ga in kai niyyan tafiya za iya kira ka matafi. Shi sa ashin kana dakin kama sallan azafar ya kama ka, tun da ka shirya za ka yi tafiya, she ka yi biyu madadin ka yi hudu.
la'asar ma ya kama ka har yanzu baka yi tafiya ba kana jiran kudin lorinka, la'asar ya kama ka sunanka mai matafi don kayi niyya she kai biyu, magaruba ya kama ka har yanzu baka tashin ba amma kana da niyan tafiya uku, lisha ya kama ka har yanzu baka je station balle ka doki lori biyu, me yasa? Tun da kayi niyan tafiya su suna ga kasar ya, sai na biyu suka ce a'a, zance da ake nufi da tafiya shine lokacin da mutum ya ba garinsa baya, lokacin ake kiran mai shi matafi, shi sa bai dace kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu za mu duba dalilai adilla alqa'ilina bishtirati mufarakatil umra, dalilin waɗanda ke ga sharatin da zai baka dama ka so kasaru sai dai ka ba garinka baya. Menene dalilin su da suka doki suka kafa suke nuna cewa gabanin ai kasaru sai an ba gari baya, ba wai don niyya kade zai baka dama kai kasaru ba. Istadallal jumhur, she jumhur suka je lima za'abu ilayhi mimma ya'ti, suka ce su ga dalilin su qauluhu ta'ala, fadin Allah madaukakin sarki ne Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, in kuka so tafiya a ban kasa. Kaga Allah bai ce in kuka yi niyya ba, Allah wai in kuka samu kanku kuna tafiya a ban kasa, falaisa alaikum junahun, babu wani laifi a kanku an taksuru minas salati, ku rage sallah. Shi yasa menene mahallin shayi wa idza darabtum, in ka so tafiya. Shi yasa wanga ke nuna shi in kai niyan tafiya bai baka dama kai kasar ba, domin Allah ya ce in ka so tafiya insha Allah subhanahu wa ta'ala, fa abaha Allah, sai Allah ya maida wanga abu mubawun alqasl lidaribi fil ard, wanda ke buga kasa, wato ka so tafiya. Amma ba ka so tafiyan ba har yanzu ba sunanka matafi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na gaba ma rawal Buhari, abinda Imam Buhari ya waito wa Muslim an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu qal sallait, lalle mun yi sallah az-zuhra, sallan azafar ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi bil madinati, muna madina, arba'an raka'a hudu, wa bi dhulhulaifa raka'ataini, amma da muka kai dhulhulaifa she muka yi raka'a nawa? Biyu. Kaga nan ai da annabi ke madina, daga madina ya dagu ya je zulhulaifa, ya da annabi da ke da niyan yayi tafiya ya je zulhulaifa, da ya samu kanshi madina bai yi kasar ba, she da ya kai zulhulaifa. Wanga ke nuna ashe ba niyan tafiya ke baka dama kai kasar ba, she din ka so tafiya. Inda niyan ne da annabi ya samu kanshi yana madina da yayi kasar, amma bai yi kasar ba sai da ya kai zulhulaifa. Har yanzu ya nuna ma she ka so tafiyan, ka ba garin ka baya zaka iya ka soma ita kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanga dalilan wayanda ke gashe ka so tafiya. Ga thaniyan adillatul qa'ilin, ga dalilan wayanda ke cewa bi jawazil qasr bi mujarrad niyyati safar, da niyyan safar, kana niyyan tafiya an baka dama ka kasance ka aiwatar da kasaru. Marawa an Ubayd bin Jub, an karbo daga Ubayd dan Jubur, kala yace kuntu ma'a Abi Basra, mun kasance tare da Abu Basra al-Ghifari, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato sahabi na annabi sallallahu alaihi wasallam, fi safina, a cikin wani mai safina, wato cikin wani kwale-kwale, min Fustas, daga wani gari a Misra, fi Ramadan, a wata na Ramadana. Thumma, da suke samun kansu suna tafiya, sai ya bar aka gabato musu da abinci a cikin Ramadana, domin sun samu kansu suna tafiya, shebar aka kusato da abinci. Falam yujawizul buyut, ba su wuce gidajensu ba, sun so tafiyan ba su wuce gidajensu ba, hatta hadde da'a bis sufra, ya bar aka kawo musu sufra. Menene sufra? Abinda ake shimfidawan za ci abinci, misali roba, sai ya bar aka kuso. Kala nace iktarib, ku kusanto da abincin da ita wanga roba. Kult, she ni dan uwansa sai na ce mai alast, shin taral buyut, ba muna ga gidanmu ba, ai yanzu ba mu yi nisa tafiyan mu ga baka ganin gidajenmu. Sai ya ce kala, she ce Abu Basra a targhiba an sunnati rasulillah, ni za ku gwada mu sunnan annabi? Ka ganin wato yana son ya nuna ko da ma ba su ba garin su baya ba, sun iya su ci abinci. Muna ganewa tunda sun samu kansu su matafiya ne, she suka ce to wanga sahabi ai bai ba garin shi baya ba, amma gashi ya samu kanshi ya karya azumi. She yake nuna cewa ashe in kai niyan tafiya ko da baka ba garin ka baya ba, kana ga gidajenka, to bawon Allah zaka iya kai kasar har yanzu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Zartuttuka mafi guda biyu kenan. Na farko suna ga sai dai ka so tafiya, na biyu suna ga da niyan tafiya zaka iya ka so kasar. To yanzu cikin zartuttuka biyun ga wanciki ne daidai? Warraji, zance mafi inganci da aka
tattara dalilai ma zahaba ilayhi jumhurul fuqaha shine abinda da daman malumma suka je malikiyya hanafiya shafi'iyya da hanabila suka je akai shine ministiratu mufarakatu umran gabannin ka so kasaru she ka ba garin da kake baya shi sa in kana kumasi ne ka ba kumasi baya to lokacin zaka iya kaso kasaru ba sai ka kai garin da zaka yi tafiya zuwa gare shi ba insha Allah subhanahu wa ta'ala shine zance mafi inganci amma gabanin haka baka iya ka aiwatar da kasar insha Allah subhanahu wa ta'ala to cikin zartuttuka guda biyu zance daidai shine duk wanda ya soma tafiya to lokacin zaka iya kai kasaru amma kana gidanka koda da niyan kasaru baka iya da niyan tafiya baka iya kai kasar insha Allah subhanahu wa ta'ala shi sa sharati na biyu kenan shi sa yanzu mun fahimci niyan tafiya bai baka dama kai kasar ba shi dai ka soma tafiya insha Allah subhanahu wa ta'ala